Hausawa na cewa wai an yanka ta tashi. A ci gaba da zaman sauraron shari'ar Hadiza Gabon da Bala Musa, an sake buɗe wani sabon shafin gabatar da shaidu, inda bincike nuna har da jaruma Fati Abdullahi Washa da wani Ibrahim Yusuf cikin waɗanda ake zargi da karɓe Bala Musa kuɗi ba ga Hadiza Gabon. Mai shari'a Isiyaku Abdurrahman shine sabon alƙalin kotun Kotuwan da ke magajin gari, ya ci gaba da sauraron shari'ar. An gabatar da maganganu kuma an yi tsokaci da sabbin nazarce-nazarce. Mun zanta da lauyan Hadiza Gabon barista Mubarak Sani Jibrin ga kuma yadda ya bayyana mana bayan zaman kotun ne yau. Yau ko da muka zo sai muka tada cewa an canza alkali, an kawo wani sabo, kuma a yayin yadda shari'a take alkalai biyu ba su zama akan shari'a daya, so saboda haka dole sai an dawo daga fari. So kuma abin da ya faru kenan yau, duk da dai mun gani ko in ce kun jima a gaban kotu sun ce suna zargin wasu mutane wanda yake ikirarin cewa shi wai fiye dinta ne, wanda shi ya dinga an san wannan kudade ta hannun shi ba ma da sani ita matuhumiya a gaban kotu ba. A wancan zaman da muka yi da kotu, muka zo kotu bata zauna ba. A cewar su sun ce akwai waɗansu da suka zo suna neman da Allah su roƙe mu alfarma mu yafe musu kuskuren da suka yi. Akwai sunaye da yawan din na ambata wasu sunayen ma ko yan jarida kun san su, sun zo su roƙe mu, sun roƙe ta da Allah ta yafe musu kuskuren da 'ya'yan suka yi na karɓan kudade a madadinta wanda ba ta san su ba ta da alaka da su, kuma a cewar su kamar da suka faɗa duk mutane ne na Zamfara, shi mai ƙara ɗan Zamfara ne, su kuma waɗanda ake magana sun ansa kudinta ma duk da 'yan Zamfara ne. To mu san wani shiri ake yi ba. However, sun roƙe kotu da Allah sa a ba su dama su shigar da wayancan mutanen cikin kotu don kotu ta yi amfani da mutanen nan gabaki daya a gani shin mu ne ko suna da alaka da mu, kuma kotu ta ba su wannan dama. Sun ce a wajen a bayanin su cewa ai suna hannun 'yan sanda ma a Zamfara, so muna jira a kawo wayannan mutanen wanda daga cikin su akwai wata Fati Abdullahi wanda suke gani ana ce mata wai Fati Washa. So idan a wancan zaman mun zo za mu gani shin Fati Washan ce ko ko wata mai sunan Fati Washa. Lauyan mai kara 'yan Murtala ya ce sun zargi wata Fati Abdullahi da Ibrahim Yusuf wanda aka bayyana a matsayin PA ɗin jaruma Hadiza Gabon cikin badakarar karɓewa Bala Musa kuɗaɗe. Ga yadda zan mu ta kasance da shi. Saboda haka akwai wani kuɗi da ya shiga kone shi Yusuf Abdullahi Yusuf Ibrahim kudi ya shiga wurin shi. Barista kai magana karara, ka san mutane masu kallo za su ji karara. Ita Fati Washan ita aka bidiyon da ita aka baiwa kuɗi, koko Hadiza Gabon ne take bidiyo ta wakilta shi ta wakilta a bata kuɗi? Ana bidiyo da Hadiza Gabon, ana WhatsApp da Hadiza Gabon, zo magana da mun kawo kotu tsakani Bala Musa da Hadiza Gabon. Amma akwai lokaci da Hadiza Gabon ita ce ta kawo su, ta introduce nasu, kuma ta introduce wannan Ibrahim as PA, kuma the other one as a friends. Akan me? Akan accounting ta tana da accounting ta yana da problem. To zaman da ya gabata barista kun tafi akan za ku bi diddikin BVN da asusun ajiya. Dukkan su wannan suna kuka gani? Dukkan yana coach. Sunan su mana. Suna Hadiza Gabon. Suna Hadiza Gabon mun gani ba ita ce state bank account da state bank account namu. Kafin yanzu an zarge ku da yin wasa da shari'a, kun shigo da wasu shaidu daga Zamfara wancan zaman da aka yi. Yanzu kuma kun ƙara zuwa da su. Ba wasa da shari'a ba. Ana bin shari'a da ya kamata a bi. To yanzu ina aka kwana a zaman da aka yi? An daga shari'a ne su a 21 by 1:30 akan a kawo su wannan Ibrahim da sauran mutane. Mai shari'a ya karbo dukkan korafe-korafe da bayanan fara kama waɗanda ake zargi da hannu a badakalar. Daga ƙarshe ya sa da a ci gaba da bin diddikin bayanai tare da ɗage zaman zuwa wani lokaci. Ho yau a kotu daga sai in ji Hausawa, wai uwar gulma ta cike shege. Sha'abu Abdullahi, Demokradiyya TV daga jihar Kaduna.